wallahi malam muna jiran ka wai akai ne ya akai ne bako mai bulala dogo aleka kai sarki zamu koma fa zamu koma ora ufa to fata da kala ka sarki wallahi sarki mai jami'a wallahi ya tattara kowa ya kore kowa a jami'a idan muka mai ajo muka sallame shi muka ce a ta mu je gida ka dawo je gida ka dawo to nan kana da 500 can kana da 500 magana 1000 ka tsina naira 500 aka ce in biyo ma da ita riba wajen dawa rijau zuru magaji adirin daji yace in baka naira 500 son hada mun kudi masu kabri kaga ana son ka kai yan sanda ka tadda alumba ta isa ka tunda duk suna nan na aleka kada menene dogon aleka ba haba mai bulala dogon aleka ba haba mai bulala dogon aleka Allah ya ma ba wayo dogon aleka tahi bangale hekka sabo